Ranka ya daɗe yau aiki ya biyo ta kanka. Kuma bismillah. Yawwa, ranka ya daɗe ya kai mana haka. To ai dole ce. Talakawa suna cikin wani hali. Wani hali suke ciki? Ranka ya daɗe abinci ya yi tsada kuma ba kwanciyar hankali. Ya danganta a kansu. Anya Allah zai kare ka baba. Ranka ya daɗe a dai duba shekarar da ta wuce an ƙarin kuɗin mai da kuɗin wuta. Bana ma an yi kuma ana babban shiri zuwa baɗi. Ranka ya daɗe ta magana 'yan gudun hijira. Suna nan da ransu da lafiyarsu. Ya daɗe su 'yan gudun hijira da me za a tallafa musu? Da taki da maganin ƙwari. Ka ji dan yarinya. Allah ya isa. Ranka ya daɗe kuɗi ya kamata a ba su. Ba za a ba da kuɗi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka ya daɗe a dai sake dubawa. Ba a ba da kuɗi. A dai sake dubawa. Ina kuɗin suke? Ranka ya daɗe a dai an ba su ko ba yawa. Ku je ku ga ma 'yan Najeriya ba a ba da kuɗi. To amma me yasa? In aka ba da kuɗin musa amare za a je a yi. Ranka ya daɗe to ya magana jarmiyar da aka mana alƙawari sai yaushe. Wataƙila nan da shekara 30 kana Najeriya. Waziran Adamawa, shin an samu ci gaba a Najeriya kuwa? Ban gani ba. Allah ya isa.